ashe haka so yake, ashe haka so yake, ashe haka so yake. Da akwai daɗi a ciki akwai wahala, na sha wahala sanadin na ta lasa zuma. Na yarda sadauki shine wanda ke yin yaƙi, ya kada mazaje sannan ai kiransa da zaki. Idan ya taho ya shigo taro ba mai masa birki, amma a fage na so sai ka ganshi yana kuka ko ba wahala. So ne ke cire tsoro farko idan ya shige ka, ya sa ka kabar tsoron kowa baka yin shakka. So ya sanya sarki ya tsuguna ƙasa ya duka, to bai duba kyau ko ka kuɗi ko mulki mai sa shagala. A yarda da so ka so ba a so wahala ne, soke sanya zuciya kishi akan abin gauna ne. Kowa na da raunin so a zuciya na gane, bima yayi min tabo akan kaunar ta da santa na wahala. Amma ita ko a jikinta ta kima ta gane, ba ta san gani na aranta ta sane ni na gane. Abokai suna ta faɗa min ba ta so na gane, kuma na ɗau shawara Allah ya yi min canji ba shan wahala. Ranar farko da na ganki na biki kan soyayya, mun gaisa cikin nutsuwa a gare ki na ga biyayya. Na furta kalaman so a gare ki kan gaskiya, kin yi min murmushi kin amsa tun sannan na samu kula. Na san ki ina kaunar ki kauna irin ta makaho, kuma na rasa da na ganki san ba ciwo. Bana nutsuwa in ban ganki bana gama yawo, ba kamar ki a zuciya da jiki na amata kin zamo fitila. Mai so na kina nutsuwa ko mai kishi a tsari, akwai ilimi a gare ki zuciyar ki da kairi. Ƙaunar ki ta mamaye raina auren kishi na yi buri, a so ni na mato akan ƙaunar ki da san ki na shagala. Amin ki uwar ƴaƴa na gare ni na cika buri, zama na da ke nasara ce halin kishi ne jari. Alfarma a so kyauta ce kin yi mun ba gori, kin yi min na gani na gode kin shafi da ni matsala. Ashe haka so yake, da akwai daɗi a ciki akwai wahala, na sha wahala sanadin kin na ta lasa zuma.